Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar musulmi da duniya baki ɗaya. Har yau har kullum muna sanar muku da cewa mun samu mai shahararren mai maganin nan mai ba da maganin HIV da faralayis da dai cututtuka da dama baki ɗaya, ire-iren cututtuka baki ɗaya. To muna so ya gabatar mana da kansa a matsayinsa na dakta kuma da yanayin cututtukan da yake maganunuwan a faɗin Najeriya, kuma shi yana jihar Kano cikin local government ɗin Gabasawa. Yauwa Dr. Malam Abdullahi Dr. Abdullahi ba? To muna so ka gabatar mana da kanka da kuma yanayin maganunuwan da kake akan cututtukan HIV da irin su faralayis duk dai ga su nan baki ɗaya. Gaskiya ne hakan, muna aiki ɓangaren cututtuka kamar HIV da kuma irin hawan jini, sikila da sauransu, da cututtuka waɗanda suka shafi iska, ɓangaren sihiri da dai sauransu. Har da ma ɓangaren kasuwanci mukan yi aiki a kan nan, kuma sauƙi na Allah ne, amma ana samun sauƙi da ikon Allah. Yauwa Dr. Abdullahi, yanzu kamar mai HIV idan ya zo gurinka ya ce ka ba shi magani, wane irin shirye-shirye kake ganin akan maganin, kuma kamar wane lokaci zai je asibiti a auna shi ya tabbatar da baya tare da ita? To ka san yanayi na rayuwa, wasu in aka ce gashi magani ne ake bayarwa akan HIV, za ka ji mutane suna ta propaganda akan cewa ai ita wannan cuta ba ta da magani ne ma. So irin wa'annan yawancinsu ma mukan ba su magani, daga baya idan suka warke, mu dai mun san dai sati 2 ne dai in Allah da in dai kai amfani da magani da muka yi ma bayani za ka warke. To wasu mukan ba su maganin ma sai sun warke sannan su ba da kuɗin, haka mukan yi musu. Har ma shauran cututtukan irin su sikila, hawan jini da shanyewar ɓarin jiki, duka muna yi wa mutum iya wannan. Yanzu dai duk wanda ya zo gurinka Dr. Abdullahi, in dai yana da wannan cututtuka guda ɗaya daga ciki, duk wanda ya zo wajenka da izinin Allah dai zai ga baya tare da ita, zai rabu da ita. Insha Allah, ulcers, irin masu fama da haki da mede, duka da insha Allah in dai muka ba mutum magani, mu ba wai lafawa ne na lokaci za a yi mu bata wa kanmu lokaci mu bata wa ba, kawai dai muna yi ne akan kawai wannan cuta ta barka da izinin Allah, mu dai abin da muke aiki kenan. Gaskiya ne Malam Abdullahi, wannan abun sai dai a ce daga Allah ne maɗaukakin sarki, saboda gaskiya abun nan yana burge mutane da dama da irin yanda kake ba da maganunuwa kuma a warke a samu lafiya da yardar Allah. Amma mu kanmu mun ji daɗi sosai, gaskiya mu kanmu mun ji daɗi sosai da sosai, wanda ko asibiti za ka je sai dai amma dai ɗan gwaje-gwaje, amma kuma gashi nan Allah ya kawo mana wanda zai ba da magani hannu a warke normal yadda ake so. To alhamdulillahi Malam Abdullahi, muna so ka ƙara sanar, ka gabatar da kanka, ka kuma faɗa wa mutane sunanka da kuma inda kake, kuma ka ba su lambobin wayarka inda za su same ka, kuma adres ɗinka. To ni dai sunana Abdullahi, amma wasu ma har malam suke ce min sanadiyar muna ba da magunguna. Kuma a jihar da nake, ina nan a jihar Kano, cikin local government ɗina kuma Gabasawa nake. A Gabasawa local government shine address ɗin da zan iya sanar da al'umma wanda za a gane. Kuma a Gabasawa idan mutum ya zo ni, a cikin garin nake, ba wani gefe ko kuma wani abu ba. Kuma ga wasu ko a da rediyo wasu suka ji mu, ko kuma dai wani abu na shafi na Facebook ko kuma wani abu zaka ga suna yi mana magana. Wasu kuma ba su san mu ta nan ba, sanadiyar ba a ce gashi mun yi shirar da wani ɗan jarida ko kuma wani abu ba. Lambar waya da ya kamata a ce na bayar ma wacce za a same ni ko da yaushe, za a iya samu na a wannan 081 23 sai 73 91 ko 91 sai 62.
wannan shine lambar da 62 shine ƙarshe? yawa shine ƙarshen lambar ta. Okay. Wannan shine muke amfani da shi ko ka yi mana in ka kira ba a ɗaga ba saboda yanayi na uzurika za ka iya mana test ko kuma wani abu insha Allah mu kuma kuda daga baya ne za mu yi. Gaskiya ne Dr. Malam Abdullahi. Malam Abdullahi ni fa gaskiya abin nan ya ɗaure min kai sosai da aka ce wai HIV ma akwai maganinta. Kuma ga ni ga ka Malam Abdullahi. Ana mantawa ne da magana Allah da Gaskiya ne wannan. shi Allah ne ya alkawari akan cewa kafin feye wannan cuta sai da ya aje maganin ta. Gaskiya Kawai ne. dai ka san rashin fahimta ce wani zaka san karka ga wai mutum wai ai ya san irin wannan magunguna wai kake tunanin kuma kowanne ya sani a kowanne akwai wannan Allah ya yi nufa da zai sani. Wannan mu Allah ne ya nufi mu da haka da kuma tambaya da menene da kuma Allah ne za a taimaka mutane ta suna. Gaskiya ne, gaskiya wannan taimako ne sosai kuwa, wannan taimako ne sosai. Mu kanmu mun so haka kuma mun yarda da wannan taimako da za a yi wa al'umma, kuma sannan Allah Ubangiji ya sa duk wanda aka yi mai maganin ne ya samu sauƙi da yardar Allah. Insha Allah. Yawwa, to muna muku fatan alkhairi Malam Abdullahi. To Allah Ubangiji ya sa hakan shine mafi alkhairi kuma Allah ya sa an fara, Allah ya sa ana bada maganin nan a sa'a. Yawwa, sannan mu Allah ya raba mu da duk wani abin da yake damun mu. Allah ya raba mu da duk wasu cututtuka na zamani da suke addabar jama'a. Yawwa, to yanzu duk wanda yake da dai cuta take damun sa ya zo wajen Dr. Malam Abdullahi. Gashi nan Gabasawa, Dr. Malam Abdullahi Gabasawa gashi nan gashi muna tare da shi. Yawwa, muna shirye da shi. Yawwa. Babu laifi, na gode da lokaci da na samu a gare ku. Kuma kar ku manta da lambar wayar na dai 081-23-73-9-1-60. Wannan shine lambar da za a same. To shikenan Malam Abdullahi mun gode sosai da sosai Malam Abdullahi, alhamdulillah. Uwa.